bakinka babu wani matsala a ciki, ko kai aswaki da rana ba kamar yadda wasu masoyi suke cewa ba za ka, ko brush ka sa makilin ka wanke bakinka ka goge sai ka wanke ka kurkure bakinka baka haɗe ba shikenan ya halatta, ko da tsakiyar rana ne kai wannan brush din azumin ka yana nan bai ɓaci ba. Ka je ka yi wanka saboda rana ya yi maka yawa ka samu sauƙin azumi, duk wannan baka da matsala, azumin ka yana nan abin nan bai ɓaci ba. Duk hanyar da za ka samu sauƙi ka je ka shiga ɗaki mai AC ko masallaci mai AC saboda zafin rana, to ba za a ce wai kai azumin ka bai kai wanda ya yi ni a rana ba. Allah ba ruwansa da wahalar da ka sha, ka yi azumin kawai ko baka yi ba shikenan. Duk inda ka samu sauƙi, gindin bishiya za ka zauna, wanka za ka je ka yi, za ka je masallaci mai AC ka ɗan rage zafi, duka wannan babu matsala, kuma azumin ka yana nan. Bara a ce a ai kai tunda baka sha wahala ba yanzu rabin ladan azumi za a baka, cikin azumi za a baka. Wancan kuma wahalan da ya sha kuma Allah ba shi ladan wannan wahalan, jarrabawa ne. Amma shi azumi ka kame daga abin nan fitowar alfijir zuwa faduwar rana shikenan, sai ka abin nan sai ka buɗe baki shikenan azumin ka ya